Najeriya. An da rufe mahakar ce bayan da rami ya rufta tare da kashe mutane 18. To sai dai mutane irin su Honorable Kabiru Ibrahim dan majalisar dokoki daga jihar Maradi na fatan ganin an sake buɗe mahakar saboda a cewarsa tana samarwa mutane ayyukan yi. Wannan zinariya da Allah ya hiddo dan Isa kyauta ce Allah ya ba kasar Niger. Kasa da gwamnati ta ba mutanen kasa aiki, ta ba su tsaro, ta ba su abinci, shine Allah ya hiddo da wannan abin baki kusa da al'umma don su samu abin da za su hita daga kangin da suke ciki. Mun ta yi ziyara mu da wa'ansu 'yan majalisa, akwai diktocin gwamnati mara da mu cikin wannan tafiya. Mun ga dubunnan mutane. Na tabbata da gwamnati da ya yi kiyasin alherin da ke akwai ciki, da wannan abun ba zai zamanto kamar hanya ba ta gwamnati ta ya rehe wannan abun kamar dama yana jira. Mun ga al'ummar da ke wurin, don haka nan in dai muna rayu ba za mu hasawa ba, kuma in Allah ya raza mu cin nasara kan kokowa da muke yi ta ganin wannan wurin an buɗe shi. Yanzu Niger daga hawan wannan gwamnatin zuwa yanzu yaro nawa ya mutu cikin makaranta, rehe makarantu aka yi saboda shi gwamnatin shi ne ke da kuskuren nan bai gayin lahin shi, sai kuskure in ya hato daga mutane kada ake ɗauka matakai. Dami ba a hukunta wanda suka saci kuɗi suka hana a gina makarantu.